Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani kullum in za a kawo ta hanyar samun kuɗi sai a ta kawo platform. To in Allah da wannan karon mun kawo muku application da referral program ne, yadda in kai invite ɗin mutum ɗaya naira 500. Yadda wanda dai suka san application ba su da need sai kuɗinka ya kai kaza za ka fita. Kawai already kuɗinka koma nawa ne za ka iya cire sa. Okay, kafin mu shiga izuwa wannan bidiyon muna roƙonku da cewa ku danna mana subscribe sana ku danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma muna taya ku da barka da sallah, wato happy sallah kenan. Thank you. Okay, da farko shi ma bayan yadda za ka yi rijistan shi ne, za mu ajiye muku wannan link da zai baka option ka yi download ɗin wannan app. To farko zai kawo ka cikin Chrome ne ko kuma cikin wata browser da kake using da ita, inda za ka zaɓa abin to daman iya Nigeria and Ghana ne. To mu muna Nigeria sai ka zaɓi Nigeria. To sai ka zo nan ka sa username. Ga wanda suka san username ba a sa irin, misali za ka iya sa da number in sunanka ba wai irin wanda yanzu kamar username na ya ce akwai sa ba. To yanzu misali to zai checking. To I think username nan babu shi. Sai kuma email address, za ka zo ka sa email ɗinka misali kamar haka. Email kala uku suke ɗauka: @gmail.com, yahoo.com and hotmail.com. Bayan ka gama sa haka sai kuma ka zo ka sa password. Password ɗinka da in ka sauke app ɗin ta Play Store za ka je ka yi. Okay, to shi yanda password ɗin yake, password ɗin dole sai ka sa password da misali kamar a ce zan sa Adamsy, na sa Adamsy sai in dan sa 01 sai kuma na zo na sa special character. Abinda ake nufi da special character shine waɗannan abubuwa na kasan lambobin nan wanda za ga ya fara da hash da suwaye da waye dinnan. Kamar yadda kuke gani waɗannan abubuwa biyun dole sai sun sa maka alamar vote da email da kuma username. Bayan nan sannan za ka iya danna sign up. To yanzu kamar yadda kuke gani namu duka sun sa alama, to mun danna sign up inda za mu kalla me next. To yanzu abin da zai ce mana, zai ce mu je cikin email din mu za mu yi verify na email saboda su tabbatar da cewa email din mu ne. Okay, yanzu za mu je misali za mu je cikin email sai mu ga sakon da suka tura. Kamar yadda kuke gani in ka shigo cikin email ɗinka sai ka shigo under inda aka sa promotion, amma ba kalla anan ba sai ka zo nan ka sa ka taɓa promotion. To anan ne za ka samu abin da suka turo ma, za ku ga cewa gashi nan sun turo mana. Kawai sai da za ka danna verify email, shi ma zai kai ka browser taka na cikin wato ainihi Gmail. To then zai ce ma we are verifying your email. To yanzu sai ka dan jira su. Thank you, we are currently verifying your email. This is going to be very short process. Kawai wannan yawa yanzu kamar yadda kuke gani your successful. To sai mu danna continue. Bayan ka danna continue sai ka jira ya nuna maka abin da zai nuna mana a gaba. To inda zai nuna mana za mu sa bank name, banki kenan. Okay, yanzu bara mu sa account number ba, sai account name, bank name. To sai ka nemo bank name. To I think a nan gurin babu kuda, to bara mu sa FCMB. Okay, mun sa FCMB bank inda za su ce ga sunan account din ya fito kamar da kuke gani sunana ne. Sai kuma add bank verification number. Kowa da ya san bank verification number tana nufin BVN. To bara mu sa BVN din. To bayan kaya kawai sai ka danna add account. Okay, kana wuce nan zai kawo maka fuska kamar haka inda zai ce input pin, wato sai ka sa pin ɗinka wanda za ka yi wannan. Yanzu misali a ce ba mu sa pin. Sai mu sa pin. Misali this is our pin. Sai ka zo ƙasa inda aka sa verify pin, sai ka ƙara maimaita pin ɗin da ƙasa sai ka danna submit. Okay, kana yin submit sai ka waiting, za ka ce pin setup successful. Okay, ka gama wannan already kawai sai ka tafi Play Store. Misali kai searching global app, GLOVER
sai kai searching kawai sai kai installing din shi wato ainihi sai kai open bayan ka installing kenan. Okay, zai kawo ma fuska kamar haka inda zaka ta danna next har ya kawo ma sai ka zaɓi login. Misali ka sa email address ɗin da kai amfani da shi, sai ka sa password ɗinka. Da kana gama sa koman ka kawai zai kawo maka fuska kamar haka. To yadda kuke gani yanzu za ku ga balance ɗin mu zero take. To za ka dawo account misali sai ka zo na ka sa refer and friend. To abin da ake bukata kawai za ka ce you are friend shine lafiya lau. To yanda za ka yi founding na account ɗinka shine yanda kuke gani yanzu account ɗin zai ruwa. To yadda za ka yi founding za ka dawo misali ina ka sa under wallet sai ka dawo found. Ka taɓa inda ka sa found. To za ka cewa sun baka account number na wema. Ta yadda kuma suna cajin naira 50 daga ciki in ka turo kuɗi a wannan account. To yanzu zaka danna alamar copy gashi nan alamar copy ko kuma ka danna share. To share din nan to zai ma copy account number. To yanzu bara mu je mu gwada turo kuɗi a cikin account number nan da kuke gani za ku ga successful mun tura naira 1000 da naira 50 a cikin global app. Okay, yanzu za mu yi waiting mu ga zai shigo ne, bara mu koma cikin app. Okay, yanzu kafin kuɗin nan shigo za mu nuna yadda za ku kafa referral link ɗinka. Wato in ka dawo account sai ka danna nan kawai ka danna copy ɗin nan to already zai ma copy ɗin referral link ɗinka. Da garan ka tura wani ya register sannan ya turo kuɗi a cikin 200 ya turo ya cire ta, to lafiya lau za su ba ku 500 kai da shi. Idan mun cire mun sako kuɗi kuma normally kuɗin da muka sako daidai yanda muka sako ya shigo. Inda za ka kalla sun ce za su yi cajin naira 50 but ba su yi ba a caji kenan. Za ka sako kuma za ka cire. To yanzu misali a ce wannan a ce mun ɗauke ta mun samu kuɗin referral, to za ka danna withdraw ta inda za ka zaɓi amount nawa za ka tura nawa kake so ka tura. To yanzu misali kawai za mu sa naira 1000 mu da naira 50 minimum sai ya kai naira 1000 sai ya kai naira 100. Daga naira 100 za ka iya cire kuɗinka saboda wannan. Yanzu misali daman ka riga ka sa banki, to yanzu misali mun zaɓi wannan FCM to sai not kamar yadda ka sani. To mun sa not kawai not kan everything za ka iya sawa. To sai za su ƙara nuna maka su tabbatar ma da cewa account name ɗin da ka sa shine wannan, bank name shine wannan, bank account shine wannan bank name, ga withdraw ga komai, ga fee ɗinsu za su yi naira 100. To yanzu misali tunda za su yi fee naira 100 bari to misali 950 misali a ce 950 za mu cire. Kawai kun ga kuɗin mu zai da zamu wannan. Kawai kana danna withdraw within 15 minutes. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Thank you for watching.